ai ba ni kaɗai nake gani ya sauka ba, kai ma ka sani ya sauka domin kai ma kana jin zafin. Amma kai baka jin zafin aitin wa ce maka? Wasu na ganin tun da watakila kai tsohon mataimakin shugaban kasa ne kuma nawa ke biya nan ko mai arziki ne kai da kamfanoni watakila bugun baya. Duk kamfanoni na ba su aiki na rufe su. Saboda me? Saboda ina zan samu dala. Ina son in kawo kaman kayan aiki, kayan da za a yi amfani da shi, kamar yanzu abincin dabbobi da muke yi mun kasa yi, mun rufe. Na daya ba za mu samu dala ba. To amma ba sai ku amfani da nairan da kuke da ita ku siyo dalar ba? Ina nairan take? Wa zai iya ya saya in dai ka saka farashi akan dalar da take yanzu? Ba wani wanda zai iya saya. Wato kana nufin ka rufe waɗansu kamfanoninka ne saboda